alaikum, barka da wannan lokaci, barkanmu da warhaka, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka, amin. Yawwa, yanzu za mu yi bidiyo yadda za a yi linkin na WhatsApp da kuma wannan platform ɗin. Yawwa, in ka shigo ciki kamar haka, kana cikin account ɗinka, sai ka zo nan ƙasa za ka duba akwai wannan waje inda aka rubuta home, nan kuma inda aka rubuta get G ɗin nan. Nan kuma an rubuta me, to za ka danna tsakiya ne get G ɗin nan, bari mu yi baya ku ga me muka danna. Yawwa ga shi nan tsakiya, sai ka zo ka danna get G ɗin nan, kana dannawa ka jira shi ya loda maka. Yawwa bayan ya kawo ka wannan wajen sai ka ce get income, sai ka danna. Bayan ka danna ga shi nan zai nuna maka link with phone number instead, sai ka taɓa, kana taɓawa zai kawo ka wannan waje. In ya kawo ka wannan waje, nan wajen saman nan inda za ka sa lambar wayanka ne, sai ka sa lambar wayanka, misali bari in ce 081 29 07 15 38, sai ka ce get OTP, sai ka taɓa haka. Already dama WhatsApp ɗinka already ka ɗora shi ne akan wayarka, ko yana wace waya ne, ko yana wace wayar dai duk ba matsala. Kawai za a tura maka OTP a cikin WhatsApp ɗin ka ɗauko, sai ka je ka yi linkin. Yawwa ga shi nan sai ka danna haka. Bayan ka danna ka yi copy na wannan abun nan, sai ka koma cikin WhatsApp ɗinka kamar nan. Bayan ka dawo nan sai ka danna ka yi link with device, sai ka taɓa haka, sai ka zo ka yi link a device, sai ka sake shiga, ka zo nan ƙasa za ka ga inda aka sa link with phone number instead, sai ka taɓa. Kana taɓawa zai kawo ka wannan waje, dama already na kwafo shi. Wani wayansa yana da clipboard, wani wayansa bai da shi, dama 7 ne. In ka zo sai ka jera kayanka, in wayarka bai da clipboard ba ya iya kwafi kenan. In kuma wayarka yana iya kwafa, kawai za ka zo ka danna nan, ga shi nan ga 7 ɗin da ya kwafo, sai in danna shi haka, ga shi nan ya pasting min, sai mu jira ya connecting. Akwai matsalar network. Yawwa shi kenan ya yi connecting, shi kenan fa ka gama, kawai an gama, sai ka koma wajen ka je ka duba ya connecting. Ga shi nan muna da 1 account, to masha Allah, haka ake connecting. Ko kana da WhatsApp sun fi 100 ne, za ka yi ta ɗora su kawai, a yi ta baka kuɗaɗe da yardar Allah. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba wa kowa abin da ya zo nema. Na gode. A yi taimaka mana da liking da sharing da commenting don wasu masu gani su amfana. Ina muku godiya. Thank you.